Labarinmu na yau labari ne dai akan wata baiwar Allah mai juna biyu. Kun san sharrin masu ciki, abubuwa daban-daban suke ji. Mijinta ya yi wanka ya shirya ya tafi ofis, ita kuma tana kwance. Sai ta ji kawai kamar an ce, na sake ki, ta zabura zumbur akan gado. Tun daga titi ta dinga rusa kuka. Ga uwar ciki tutsi-tutsi ga kaya ga akwatuna ta kwashi jiki ta tafi gida. Menene wance me ya faru kike kuka? Ai mijina ne ya sake ni. Subhanallah. Me yasa ya sake ki? Ni ma ban sani ba. Mata fa suka hau surutu. Can aka kira babanta. Ai wane ne ya saki wance? Subhanallah, ya taho. Me ya faru? Ai sai aka yi baban ya kira. Kun san maza su kuma da lissafi da tunani. Sai baban ya kira. Baban yana kira. Wance me ya faru? Wane ne ya sake ni? Sai baban ya kira waya. Wane me ya faru ka saki wance? Sai ya ce ni na saki wance, ai ni ga ni a ofis ma, ni ban ma san ta fito ba. Sai gashi ne ya taho a fijajar yana zuwa. Me ya faru? Ni wallahi ban ma san kin fito. Me yasa kika fito? Me to ta samatar ka dai yanzu ku tafi. Suna tafiya aka yazo ya dinga mata faɗa suka dawo gida. Dama suna da mota kuma suna da mashin. Sai ranar zai tafi ofis sai ya ce to bari in hau mashin in je ofis da shi. Ya fita ofis kenan, ita ko sai yana fita sai ta fige mota sai gidan ƙawarta. Dan Allah dan Annabi ki ara min 20,000. Wance me zaki da 20,000? Ni dai kawai ki ara min 20,000. Ta ce to, ta ce ga ma motar mu na aji, in muka kawo miki 20,000 ɗinki sai ki ba mu motar mu. Sai ta ce to, ta karɓa 20,000 ta aje mota. Tana fita sai ta ga mai alewan madara, sai ta siya alewan madara 1,000. Ta je ta hau keke napep na 1,000 ta koma gida. 18,000 ita bata ma san me za ta yi da shi ba. Ta rike dai 18,000 ta zo gida ta zauna. A'a, miji ya shigo gida. Ya ga bai ga mota inda ya fakin ba. Yana shiga, wance ina mota? Sai ta ce ai naji ina so in ara 20,000. So na ɗauki motar na kai ma ƙawata, ta bani 20,000 ɗin, na ce idan na kawo mata kuɗinta sai mu karɓi motar mu. Sai mijin yi haka. Ya tsaya tsiri yana kallonta. Sai da ya gama kallonta ta gama bashi labari ya ɗauki kamar mintuna yana kallonta. Sai cewa ya to Allah Ubangiji ya ƙara miki lafiya. Tashi mu je mu karɓo motar. Suna zuwa sai aka bada 20,000 sai aka karɓo motar. Mijin tun a mota ya ɓarya don haushi da ya tunkuro shi ya fara cewa daga yanzu in kika ƙara fita ko bakin gate ba tare da na sani ba sai na kakkarya ki, sai na ɓaɓɓalla ki. Ya dinga to wai wannan ɓaɓɓallakin nan da za ta yi da ya ce zai yi, ai sai naƙuda, sai ciki ya murɗa. Wai naƙuda take ji, ta hau naƙuda, wai me yasa zai ce zai karya ta? Ai ko sai ta hau naƙuda sai ta haihu. To kun ga dai Allah ya raba shi da aiki. To masu kallon mu, ko kai ne, ko ke ne, kun taɓa experiencing haka? Idan kai namiji ne, matarka ta taɓa shiga rigima irin wannan, ka taɓa shiga irin wannan tashin hankalin? Mai ciki matarka ta ce maka ga abin da take so, abin da bai kamata ba ta ce shi take so? Idan kuma ‘yar uwa ta mace ce, kin taɓa shiga irin damuwa na ciki haka, kawai ki ji kina jin yin abu? Idan har kun taɓa, ku sa mana a comment section. Kar ku manta, kuna tare da Attack Media. Ko kuma ku bibiya social media handle ɗinmu kamar su Facebook, TikTok da YouTube channel ɗinmu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin taskar al'adu a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5 na yamma. Sai an jima.